لله الذي لا اله الا هو دين نيجيريا سي تا ركيتي دومن كانو تانا ركيتوا اريو تا ركيتي اريو تانا ركيتوا نيجيريا غبا دي تا ركيتي بزامو فتو د ايايين مو د ايايين مو د كوانا مو al'ummar jihar Kano mu zo mu zaba wa kanmu abin da muke ganin shine matsalar mu shine zai zame mana alkhairi kuma gashi muna ganin alkhairi irin aikace aikacen da gwamnatin take mana wani mutum yazo ya kwace mana gwamnati ko i tunanin zai kwace mana gwamnati mu kyale shi ba wallahi in dodan barek ba DSS ba ba yan sanda ba duk abin da za a zo a zuba a Kano ina tabbatarwa da jami'an tsaro kowa iji da kunnansa da kyau ina fadan wannan a madadin al'ummar jihar Kano talakawan Kano a matsayina na mai magana da muryar Kano ƴaƴan talakawan jihar Kano wallahi ba za a kwashi da dadi ba wani zai ce waɗannan kalamai ba na tada kura bane ba kuwa ko ta da lokacin da Abdullahi Abbas yake cewa ko da tsiya tsiya shugaban jam'iyyar APC jami'an tsaron ba sa nan lokacin da Abdullahi Abbas yake kallon ƴan konkusiya yake cewa ba abin da za a yi wa ƴan konkusiya banda a sare su a kashe su shugaban jam'iyyar APC jami'an tsaron ba sa nan ko ba DSS din tunda Abdullahi Abbas yake sa ake saran al'ummar konkusiya ake saran al'umma a Kano DSS ba su taba kiransa ba saboda ganduje yana mulki dan haka duk abin da Dr. Baffa Bichi ya faɗa duk abin da commissioner ya faɗa ra'ayin al'ummar Kano ne muna tare da konkusiya muna tare da mai girma gwamna engineer Abba Kabiru Yusuf kuma duk abin da ƴan konkusiya suka faɗa akan zalunci da za a yi domin ƴan gandujiya ne suke faɗa cewa an gama za su kwace zabe an gama ba mu bane muke faɗa mu ne ƴan gandujiyan ne suke faɗa da kansu suke cewa an gama wani Abuja ya zai karban musu zabe to billahi allazi la ilaha illa huwa a madadin al'ummar jihar Kano ni ne mai magana da muryar talakawan Kano ni dan haka dukkanin wani abu da zai faru a Kano idan aka zo aka yi mana abin da yake na nau'i ugon zarra na zalunci wallahi tallahi ummu da kurkutan mu yanzu in Allah ya kai mu ma sati mai zuwa zamu fito zamu zagaye Kano kam kuma akwai wanda tsirara ma za su fito kuna fadar haka ne a lokacin da wasu malaman suka ba ku shawara akan me yasa in kuna zargin ba za a yi muku adalci ba ku tafi kotun gaba ai to kaga ai ma long time ne faɗi wannan maganar a yau a hudubar sa shi ya ishe ga mana hudubar gaba da izo ina kotun gaba da izo ina yin magana akan mambarin me yasa bai yi kira akan cewa lalle alƙalai su adalci ba kai zaka zo kai magana a zona lafiya ina ka kai long time kwanan nan ka zo ka hada musiba tsakaninka da ɗan ɗariƙar Tijjaniya da ɗan ungiyar Ahli Sunna ka so Kano ta balle kai ka zo ka hada malamai ƴan Tijjaniya suka hada nasu kai ka hada naka ka so ka haifan mana da musifa a Kano yau ko sati ɗaya babu kai zaka gaya mana zaman lafiya saboda kana yin APC kana yin Nasir ba shawara ya ba ma buƙatar shawarar sa kuma ina so in gaya ma kamar yadda na gaya ma a baya muna gaya wa yaran mu zaka hadu da yaran mu sai an ba wa yaran mu hakuri akan ka wallahi alazim sai ana cewa ku hakuri kai in baka gane me nake nufi ba su yaran namu sun gane Kano ce zaka hadu da ita kuma sai kai ma hukunci tattaran tadewa ina so in gaya lawan trial wallahi tallahi in dai konkusiya ce da yaran konkusiya ba kan wallasa bane kuma zaka hadu da su wallahi sai ana cewa ku hakuri su yaran na sun gane me nake nufi kai in baka gane me nake nufi SSA wani zai ce me waɗannan kalaman suke nufi abinda muke nufi shine kawai abu mafi sauki yadda mai girma gwamna engineer Abba Kabiru Yusuf yace zaben sa a bashi cikin yadda Allah ya shekara takwas din sa lafiya amma in dai wani dan gandujiya mutanen da suke aikin iyayen su so buredi mutum yana zaune zai aiki babarsa ta so masa buredi shine za su zo su ce za su kara mulkan mu duk Kano ina so in gaya wa al'ummar Najeriya idan aka zo aka yi mana zalunci wallahi kowa itanadi katifar da zai bar kasar nan wallahi ba za mu yadda ba sai mun yi duk abin da za a yi kuma muna nan ita ce matsayin mu a madadin al'ummar jihar Kano ƴaƴan talakawa nake faɗin wannan magana muna godiya yawwa